aiki. Alhamdulillah. Madalla kayan mai shari'a don yau tare da shi muke. An wanke. Ƙwarai da gaske. Ai ka san ban wargi da kayan mai shari'a an wanke. Alhamdulillah. Ya wanke takalmi. Allah ya gawo ta mallan. Yawa sannu. Mai shari'a Allah shi kama ma. Allah shi kala ma lahiya. Kuma yadda kaka shari'a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Allah shi nuna ma ka gama lahiya. Amin amin to ga su. Yau alhamdulillah. Aiki ya kyau ko? Ƙwarai da gaske. Yau kudinka. Haba kai ko normal. Ai tun da ka haka min takalmin alƙali. Ban taba an sako ebe dite ba a yawa da an ka saba. Kamar yin bakinka. Kamar yin bakinka. Wai ina shi shana. Ba wani wanda kaka jin haushi ne. Babu wanda ya dama, babu wanda ya bata mai rai. Illa dai ni na yi ne saboda kyakkyawar alaƙa da alƙali ga mutanen garin. Wai da mu yi mai sheri in haɗa shi da alƙali a kai shi gidan yari. A'a normal ba. Kai yanzu wannan ai shi ne katon mai laifi a gunga. Tun da kake wanke mun takalma ya bai taba gaya min cewa kyauta kake kai. Akwai wanda ya bi ka ta'adda tun da yake wanke mun takalmi ka taba gaya mun. A'a. To wuce mata kotu kai ne ka fi kowa laifi. Wuce. Kotu. Wuce mu da